ta miƙe suna watsa mata sabon shinkafa tana gaba suna bayan ta idan ta haɗa ramin su sa ƙasa su rufe ta to da ƙwari ka ƙare mata kallo wannan kansa ce kai da ke ɗaukar kansa ƙaramar cuta to ba da kyau hagawar ta wannan mata kansa ce wannan ciwon daji ne iska ɗan sabara wannan mai ƙwari ka ƙare mai kallo kaga wannan shi yace a duniya a bashi abin magana zai magana la ilaha illallah muhammadu rasulullahi aka bashi abin magana yace idan maulidi gaskiya ne kar Allah kai shi safa lafiya wallahi bai sai safa lafiya ba kaga da Allah wala kanta shi mallan ka duba da aka kai shi asibiti likita ya auna sai kwamfuta ta nuna danja aka sake azawa ta nuna danja abinda kwamfuta ta nuna hannuwan shi sun rube kawahon shi sun rube wallahi malam kaga inda likita ya tsira hannuwan da kawahon malam kaga shi nan walakance kuma lahira ya iske azaba Allah da ko da kika kare mai kallo jama'a ku ne ko da kika kare mai kallo jama'a taron nan salamu alaikum ko ba musulmi ne sallah jama'a assalamu alaikum taron nan maza da mata namiji da mace saurayi da budurwa ɗan makaranta da ɗan makaranta zan iya samun mumini adili sadauki jinin annabi Muhammadu wanda zai iya tawakkali ga Allah ya cire abin sadaka alƙalamin goran hadaya zakatun Muhammadu Rasulullahi abin sadaka naira 100 in bashi amana zobe nan akan ma'alar iska akan ma'alar farfa iya neman aure ana yawan yi ma sace-sace gida ka samu wannan zobe akan ma'ala na ciwon kai a samu wannan zobe cizon kunama cizon maciji a samu wannan zobe mai karatu almajiri ko almajira a samu allo a rubuta bismillahir rahmanir rahim sai a rubuta yawo dudu kafa 40 a kada zobe ya kwan uku a cire a sa ga hannu a sharon wa aguda na rantse da Allah karatun alqur'ani sai in baka zuwa makaranta kanka zai fashe ana faɗin baki kana ganewa la da fi hu abadan ba za ka taɓa mantawa ba dan sami ita wakili ga Allah ya gwada almajiri ko almajira babba ko namiji mai ma'anar ciwon ka ayi bismillah a ciza a goga ya dona a baki duk mai tambaya akwai ma'anar iska ko faɗuwar gaba ko tsallaka ko ma'anar rashin lafiya ta kumburi ko kana da tsoho a gida ma'anar ciwon ƙawahu ya hana ki zuwa ko ina ko kana da tsoho a gida ma'anar ciwon ƙawahu ya hana ki yayi ko kana da wanda aka ma'anar ciwon kai ko kana da wanda Allah ya sa kamar mata ci yau ko kana da wanda Allah ya sa mace bacci ba kaga wannan dan girman Allah ya samu albasa a fadar wanda a fadar ayi bismillah ba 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 a ɗaya wannan a bashi ruwan ya sha a sa wannan a danna da Allah ya yi aman da yadda ka san a saka da kalfi ina samun ita kalli da Allah ya yi yana da jama'a ai ba su ba Allah wannan da za a nuna ya ce da bara ya rike haƙƙinsa har da Allah da kana bukata daga ya can kaza a kuma kan da ba shi da daga ya can kaza har da Allah tambaya zai tambaya nan wajen tambaya ne rashin lafiya na da yaka dabura faɗuwa gaba yawan mahalakai yawan ciwon kai yawan mutuwar jiki yawan kasala yawan zazzabi da wanda Allah ya raba da matsalar ciwon zuciya in ka